La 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 la. La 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 la. Tito Productions. Alaka da ke alkhairi ce, na gane so bayan rance. Kin ban kulawa a soyayya, tamkar ki ba zan samu ba. Alaka da kai alkhairi ne, samun ka gona riba ne. Ka ban kulawa a soyayya, tamkar ka ba zan samu ba. Na samu kyakkyawar yace a duniya ai ta yi fice, da ka ganta da ni ta dace. Alakar mu ai kauna ce, a bangaren saunin zarce, tsakanin mu ai yarda ce. Banin baki mu sasanta, yonin biki mu daidaita. Kin san so ne dangin bauta, na da ke ai na huta. Na yarda kai ne burina, kuma kai ne linzamina. Tawagare ni mu tattauna, in baka duk labarina. Ka ji ni dai soyayya ce, ta sani yau na ɗimauce. Wata zuciya ta lamunce, ka ji kai ne dai a taƙaice. Dole ne in shilanta, cikin maza ka bambanta. Na faɗa na nanata, kamar ka ba zan samu ba. La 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 la. Ina son kyayi kin gane, komai na yau dan kauna ne, na mallaka miki kaina ne. Ni ma sai da kai na gane, ai duniya akwai daɗi ne, zama da kai ba ɗan riba ne. Yau na samu sukuni, Na so gona da bayani, kira ta kin gama damu, kamar ki ba zan samu ba. La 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 la. na riga ni na auna, da zuciya banda kamar ka. Kin koye mini lissafi, kin cire mini duk shakka. Duk inda za ka je jira